annabi ya fi shi. kowaye annabi ya fi shi. Sunan Allah shi ne farkon lamarori na Rabbul Arshi. kowaye annabi ya fi shi. Alwahidu Allah shi ɗaya ne makaɗaici ne komai nashi. kowaye annabi ya fi shi. Samanne ne rayayye wanzaje ba farko da ƙarshen shi. Sunaye ne ayoyinsa sun tsarkaka tare da tsarkin shi. kowaye annabi ya fi shi. Shi baya kama da dukan komai kuma komai baya kamannin shi. kowaye annabi ya fi shi. Baya da uwa da uba ko ɗa ko mata a masarautar shi. Duniya da kiyama kowa ka gani ko ka ji bawa sunan shi. kowaye annabi ya fi shi. Mala'ika ne ko rauhani ko aljan ko menene shi. kowaye annabi ya fi shi. Kuma ba makhluki da yayi kansa komai kaga Allah ne yayi shi. Komai kaga Allah ne yayi shi kuma dan manzan Allah yayi shi. kowaye annabi ya fi shi. Subhanallah wa bihamdillahi muna gode ni'imomin shi. kowaye annabi ya fi shi. Tsira da aminci masu yawa a bisa ga fiyayyen bayin shi. Muhammadu dan Abdullahi dan Abdulmuttalibi dan Hashim. kowaye annabi ya fi shi. Ya Rabbi salli wa sallim tasliman a gare shi da 'ya'yan shi. kowaye annabi ya fi shi. Ahlul baiti 'ya'yan ɗakin safiyayyu masu kamannin shi. Imam Aliyu da Fatimatu da Hassan da Husaini da 'ya'yan shi. kowaye annabi ya fi shi. 'Ya'yan ɗakin manzan Allah da ya lulluɗe kansu da barban shi. kowaye annabi ya fi shi. Sahabu kisa iya ce su ne ahalul baitinsa da bakin shi. Duk wanda ya ce da akwai wasu alayen bayan su karyar shi. kowaye annabi ya fi shi. Ya ce su ne suka gaje duk iliminsa da duk komai nashi. kowaye annabi ya fi shi. Mun gode Allah don hasken shurafa wa ana daɗa gano shi. Duk tare da babatun makiya da suke yi don su disashe shi. kowaye annabi ya fi shi. Yuridu na an yi ɗafi nuran lakar da a gano shi. kowaye annabi ya fi shi. Kuma Allah ya ki amincewa ya ce sai ya cika hasken shi. Makiya na aiki ba shakka da masoya kowa na nashi. kowaye annabi ya fi shi. Ku yi naku muna yin namu Allah ne alƙalin bayin shi. kowaye annabi ya fi shi. Aikin mu kiyaye darajojinsa da duka abin da ya shafi shi. Ba ma fifita wani makhaluki a kai nasa ko kuma 'ya'yan shi. kowaye annabi ya fi shi. Kowaye annabi ya fi shi kuma 'ya'yan annabi sun fi shi. kowaye annabi ya fi shi. Duk wanda ya yarda annabi ne ya fi kowa to yayi mun amshi. Ba wanda ya kai manzan Allah a halittu balle ya ma fi shi. kowaye annabi ya fi shi. Ai dukkanin wani makhluki ya yarda da annabi ya fi shi. kowaye annabi ya fi shi. Sai dai 'ya'yan ta gaban hadari da sukan ce daidai suke da shi.
wai su da ma'aiki duk daya wai suke illa dai an aiko shi. kowaye annabi ya bi shi. To me ya hana da a aiko ka da ubanka idan har kun kai shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ya ce daidai yake da rasulu a duba kwakwalwar shi. Su 'yan aljihun baya burinsu kullum rage girman shi. kowaye annabi ya bi shi. Sukan ce shi ɗan saƙo ne, saƙon da ya kawo ya bi shi. kowaye annabi ya bi shi. Sukan ce ma shi ambula ne, in ka cire safaka ya shi. Duk wanda yake da irin wannan ra'ayoyin Allah la'ance shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ya ce manzan Allah ambulan ne, tsinanne ne shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mai furtar da irin wannan ra'ayoyi sai dai iblishi. kowaye annabi ya bi shi. Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi ɗan Hashim. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yadda da duk shubuhohi ba da suke taɓa girma da tsarkin shi. Ba mu karɓi duka ruwayar ba da take kafirta iyayen shi. kowaye annabi ya bi shi. Kwan zagi iyayen annabi sai mun zagi shi mu la'ance shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ya ce baban manzanmu yana wuta kai saka baban shi. Duk wanda ya ce Amina tana wuta mazattun kuda innar shi. kowaye annabi ya bi shi. 'Yan banza 'yan ta gaban hadari ba sa son manzo da dinna shi. kowaye annabi ya bi shi. In manzo shi ne addini a gurinsu da duka iyalan shi. Musu na sani addininmu da iyaye ne da iyalan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda da ɗaukaka duk darajar wani makhluki ba a kan tashi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda da fifita daraja ta sahabi ne ba a kan tashi. Ba mu yarda sahabi zai iya finsa sani ba ko ya ci gyaran shi. kowaye annabi ya bi shi. Komai ilimi na sahabi ai manzan Allah ya sanar shi. kowaye annabi ya bi shi. Shi ne ɗaya shiryayyen Allah, kowa manzo ne shirye shi. Ba mu yarda akwai na sama da saba, shi bai da sa'a ba warin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda da bai san manzo ne shi ba, wai har aka aiko shi. kowaye annabi ya bi shi. Ni manzo ne tun Adamu na yumbu, haka yace da bakin shi. Ba mu yarda a gari Hira'in ba, Jibrilu wai ya shaƙe shi. kowaye annabi ya bi shi. Wai ya ga mala'ika ya ruɗe, ba mu yarda ba, su suka kago shi. kowaye annabi ya bi shi. Batun wai jinni su shafar ƙarya ne, kowa ya rawaito shi. Da mu yarda hauka ya taɓa annaba, gara kiyama ta tashi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda sihir na tasiri ba a kansa da duka iyalan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda da zafin ciwo na tasiri ba a kwakwalwar shi.
balle har yayi wani hukunci ba da bai daidai ba a halarar shi. kowaye annabi ya bi shi. Maganar bai iya karatu ba da rubutu su suka sawo shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda yakan yi fitsari ba a tsaye kowa ya rawaito shi. Me cewa annabi na zagi kowaye Allah la'ance shi. kowaye annabi ya bi shi. Mai cewa ya tsine wa wani ba haƙƙi Allah wada ran shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ma'aiki ya tsine marto Allah ne ya la'ance shi. A bisa kyawawan halayen girma Allah ya halitto shi. kowaye annabi ya bi shi. Da ala khuliqin azim Allah ya ce haka yayyo kayan shi. kowaye annabi ya bi shi. Baya hada hanya da shaidani da mazauni baya kusanto shi. Ba mu yarda yana da rabon shaidan a jikinsa ba fes Allah ya yi shi. kowaye annabi ya bi shi. Balle ma har a cire hazin shaidan ba wai daga kirjin shi. kowaye annabi ya bi shi. To me ya hada shi da shaidan alhali na musamman ma ya yi shi. Ba mu yarda yana sallah da maniyi busasshe ba a rigar shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba datti jikin manzan Allah kazanta ba ta kusanto shi. kowaye annabi ya bi shi. Domin tsabtar manzan Allah fa dama baya hawa kan shi. In ya bi ta hanya ko bayan sati ka ba za ka ji kanshin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda ba wai manzan Allah na da kwarkwata a cikin gashi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda yana raba kanwa ba a ibada masumi ne shi. Ba mu yarda da wai an sha kayan mayi ba a ɗaurin auren shi. kowaye annabi ya bi shi. Zancen na kewaye mata ne a dare ɗaya su suka kago shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda da yayi aure ba babu sadaki ƙarya sun kama shi. Duk wanda yawa manzan Allah ƙarya to ya ɗauko bashi. kowaye annabi ya bi shi. Don ko ba daɗe kuma ko ba jima ƙarya din nan sai ta tashi. kowaye annabi ya bi shi. Kuma in aka gano ƙarya ce to sai an bar shi da kayar shi. Duk me yi wa manzan Allah ƙarya mu ba ma tare da shi. kowaye annabi ya bi shi. Manzo ya ce mai mara ƙarya mazayata na dima komar shi. kowaye annabi ya bi shi. Kuma ba ma girmama duk wanda yake baiwa annabi girman shi. Kowa saba da Muhammadu sai mun saba mar kowa yi shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ya bar manzan Allah kowaye mu ma mun bar shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda yake zagin manzan Allah ya sani ko mu ko shi. Da me goyon bayan zagin ya sani cewa ba mu ba shi. kowaye annabi ya bi shi. Faja da gidan manzan Allah kowa ne sai mun ja shi. kowaye annabi ya bi shi. Din me kafirta iyayen annabi dole mu toshe bakin shi. Din me kafirta Abu Dalib makiyin manzan Allah ne shi. kowaye annabi ya bi shi. Bai san tarihin
islam ba kowaye jahili sunan shi kowaye annabi ya bi shi da ya san tarihin islam su Abu Dalib ne karfin shi addinin nan ya ɗaukaka ne da Abu Dalib da tsarewar shi kowaye annabi ya bi shi da tsayawar si da Abu Dalib sannan da takobin maɗan shi kowaye annabi ya bi shi da ya san annabi ma zai san da Abu Dalib an munna shi duk wanda ya so manzan Allah to Abu Dalib ya girme shi kowaye annabi ya bi shi a san manzo shi ne farko kowa sai dai yabo bayan shi kowaye annabi ya bi shi ‘ya'yan bid'a ke zagi ne wai ba imani a kalbin shi shin kun taɓa jin manzan Allah an ce wani kafiri ya so shi kowaye annabi ya bi shi wai kun taɓa jin manzan Allah an ce wani arne ya so shi kowaye annabi ya bi shi ku faɗi laifin da Abu Dalib ya haifi Aliyu a ‘ya'yan shi Ali shi ya kashe makiya manzan Allah duka kuffar Quraishi kowaye annabi ya bi shi sannan shi ya kashe marikai da munafukai da takobin shi kowaye annabi ya bi shi to don haka ne ba kwa san shi kuma ba kwa kaunar baban shi muna kaunar manzan Allah da Imama Aliyu da baban shi kowaye annabi ya bi shi domin manzan Allah ya ce duk wanda ya so Ali ya so shi kowaye annabi ya bi shi duk wanda ya so Ali ya so shi duk wanda ya ki Ali ya ki shi kowa zagi Ali ya zage tun manzo Buhari ya kawo shi kowaye annabi ya bi shi Ali minni wa ana min Ali Buhari ne ya rawaito shi kowaye annabi ya bi shi muna ƙaunar manzan Allah da dukkanin wanda ya shafi shi kowaye annabi ya bi shi kuma ‘ya'yan annabi sun fi shi kowaye annabi ya bi shi kowaye Fatima ta fi shi kuma ‘ya'yan Fatima sun fi shi kowaye annabi ya bi shi da Hassan da Husaini da Almuhassin kowaye ce masa sun fi shi kowaye in ba annabi ba to sayyidina Ali ya fi shi kowaye annabi ya bi shi mu wannan shi ne fahimtar mu makiyin haka sai dai in ya fashe kowaye annabi ya bi shi in ka so ba 'yan shi'a ba ko me kaga dama ce mana shi kuma mu ba ma zagin kowa kowaye yayi fahimtar shi kowaye annabi ya bi shi yanzu suna ce kai zagi alhali su ne ke yin shi kowaye annabi ya bi shi kwanan nan ma wani ya ɓaci ga ma'aiki kowa ya ji shi wai in ba dan wani ba da manzo ya rushe islam din shi kowaye annabi ya bi shi wai da ya rushe musulunci ba dan wani ba da ya tsaishe shi kowaye annabi ya bi shi sannan ya ɓaci imama Ali da imama Hassan babban ɗan shi idan ku
allura na maganin wai ta yi wa kanta duka an ji shi. kowaye annabi ya bi shi. Ya ce Ali ba shi da amfani a tawassul ko a ziyarce shi. kowaye annabi ya bi shi. Wani ma ya ce da Imam Ali ya munafiki kowa ya ji shi. Wai bai yi wa musulunci komai ba wai sai sharri in ji shi. kowaye annabi ya bi shi. Ya ce maƙiyin manzan Allah ne an ji shi kuma an bar shi. kowaye annabi ya bi shi. Wai dan zai koɗa sahabbai sai ya zagi Ali a haukan shi. Ya ƙaryata Allah da Ƙur'ani da ma'aiki har da Buharin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba wanda ya ce masa tak domin shi ɗan mowa ne an bar shi. kowaye annabi ya bi shi. Dan mowa ke zage duk wanda suke so an musu lashishi. Su zagi ma'aiki a yi shiru da mahaifa nai da iyalan shi. kowaye annabi ya bi shi. Dan mowan har da littafi yayi yana kafirta iyayen shi. kowaye annabi ya bi shi. Wai yar wuta ce babar manzo hada Abdullahi mahaifin shi. Wai ya inganta 'yan wuta ne wai tun da Buhari ya kawo shi. kowaye annabi ya bi shi. Mu kan ba mu yadda da ingancinsa ba komawa ya rawaito shi. kowaye annabi ya bi shi. Da za ka ce yau babar wani shehin suke wuta da baban shi. Wallahi ba zan ka fara ba sai ka ji husuma ta tashi. kowaye annabi ya bi shi. Da za ka ce babar ɗan taimiya ke wuta ka sha kaulashin. kowaye annabi ya bi shi. Balle ka ce baban wani salafi ke wuta sai sun ma haushi. Da za ka ce kakannin Yazidu suna wuta sai sun ma naushi. kowaye annabi ya bi shi. Amma su sai su gaya babar manzan Allah da mahaifin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba za su yi marko kara ba in ma haka ne don girman shi. Ai annabi ya hana wanda ya ma musulunta a zagi iyayen shi. kowaye annabi ya bi shi. To balle shi manzan Allah da ta'ala Rabbu ya aiko shi. kowaye annabi ya bi shi. To ku ƴaƴan mowar shaiɗani wanda ilahu ya kore shi. Yayi taɓo moyin Allah da mahaifa nai da iyalan shi. kowaye annabi ya bi shi. Su jallayin Allah ne duk wanda ya taka ya tashi. kowaye annabi ya bi shi. Wani ma ya ɓaci na Khadija da bidiyo kowa ya gan shi. Wai tsohuwa ce ba don san ransa ba manzo ya aurata indi shi. kowaye annabi ya bi shi. Wai bai da kuɗi ne sanda ya samu kuɗi ya auro amaryar shi. kowaye annabi ya bi shi. Dan Allah wake furta irin wannan in bai cin iblishi. Alhali kwa manzo ya ce bai da kamarta a dukkan matan shi. kowaye annabi ya bi shi. Allah bai canza masa da wacce ta fita ba mun ji da bakin shi. kowaye annabi ya bi shi. Matansa suna da darajoji amma daga kubra an tashi. Manzo la ya tihil badil inji Allah wanda ya aiko shi. kowaye annabi ya bi shi. Mu kan ba ma bin kowa
sai annabi sai kuma 'ya'yan shi. kowaye annabi ya bi shi. Muhammadu ɗan Abdullahi Allahu ya aiko mun bi shi. kowaye annabi ya bi shi. Ba mu yarda akwai wani sako ba daga Allah in bayan nashi. kowaye annabi ya bi shi. Ba wanda ya isa ya koya annabi komai, kowa ne shi. Kowa in ya zo gaban manzan Allah almajiri sunan shi. kowaye annabi ya bi shi. Shi Allah ne ke koya mar, kowa ya koya a hannun shi. kowaye annabi ya bi shi. Don mu a fahimtar mu shi annabi ma'asumi ne da 'ya'yan shi. Liyuzhiba ankum arjisa ahlul bait, shi da iyalan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ya dace a bar mu da ta mu fahimta, kowa yayi irin tashi. kowaye annabi ya bi shi. Ya Allah karo soyayyarsa a ranmu tare da kaunar shi. Ka daɗa mana sanyin maulidinsa da maulidin alayen shi. kowaye annabi ya bi shi. Din mai kari darajar manzo ya Allah karfafa bayan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ya Allah taimaki jagoranmu ilahi, ka ja mana kwanan shi. Ka daɗa masa lafiya ya Allah, ka ƙara yawan numfashin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ya Allah bar mu da sharfuddin, ka daɗe mu da bin umarnin shi. kowaye annabi ya bi shi. Ashekul Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki bar mana shi. Din mai kaunar manzan Allah ya Allah goyi da bayan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ka kare Abdul Jabbar ma ya Allah, karya aduwan shi. kowaye annabi ya bi shi. Sarkin gida Allah ja kwanan shi, ya ta sauko musu harsashi. Sarki na gidan sarkin yaƙi, amirul jeshi a gaishe shi. kowaye annabi ya bi shi. Shek Malam Abdul Jabbari mai kaunar ɗa maje arshi. kowaye annabi ya bi shi. Wallahi masoyin annabi ne, shi sa suka son su ga bayan shi. Dama tuntun na aƙidar su haka nan take, su a kashe a kashe. kowaye annabi ya bi shi. Duk wanda ya saba fahimtar su, burin su kawai a kashe musu shi. kowaye annabi ya bi shi. Suka wari da an saba da jini, ba sa nutsuwa sai sun sha shi. Umawiyawa ba sa koshi da jini, suna san zakin shi. kowaye annabi ya bi shi. Sun sha na Ali da Hassan da Hussein, ya za ku su bar na masoyan shi. kowaye annabi ya bi shi. Ko mun kai ƙara gun Allah, mun dogara yayi hukuncin shi. Haƙƙi ne kan mu dukan mai ƙaunar manzo, mu goyi da bayan shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk mai son manzan Allah, to mu ma lallai sai mun so shi. kowaye annabi ya bi shi. Duk mai ƙaunar ahlul baiti, mu ma lallai sai mun so shi. Din mai kare darajar manzo, tilas ne mu goyi da bayan shi. kowaye annabi ya bi shi.
in an ce wane ne ya yi tace baban fati sunan shi kowaye annabi ya bi shi shi ne takwabin malam alzakzaki din da kuke jin sunan shi ko sha'ir Hussein sunan da ya rada masa shehu da bakin shi kowaye annabi ya bi shi kowaye ya taba annabi mu da takobin baki mun sare shi kowaye annabi ya bi shi kowa taba alayen manzo bayan takobi ma akwai mashi bayan mashi da akwai kibiya sannan da akwai ma harsashi kowaye annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kuma koman annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kowa ma annabi ya bi shi kowa ne ne annabi ya bi shi makhluki annabi ya bi shi duka babba annabi ya bi shi duka komai annabi ya bi shi da mala'ika annabi ya bi shi rauhani annabi ya bi shi har aljan annabi ya bi shi duka annabi annabi ya bi shi duka manzo annabi ya bi shi duka sahabi annabi ya bi shi duka wali annabi ya bi shi duka shehi annabi ya bi shi ran kowa annabi ya bi shi ran babana annabi ya bi shi ran babata annabi ya bi shi ran dangina annabi ya bi shi shehina annabi ya bi shi ma raina annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kuma koman annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi shi kowaye annabi ya bi